Zaki. Ana wani abu? Anya kwarke nan ba canja mun da abu wanda bai kai wannan zaki ba. Me yake? Kawo wanda bai kai wannan zaki ba, wanda yayi zaki da yawa. Allah ya ubangiji ya ruba ni da kan. Allah ya wani. Allah ya kan. Ai ya no da zar. Kada a tiran nan da ya lemo da yana jana. Kai a ƙara mun ruwa. Kamar na koyi da ya guda 10 ko gwani 10. Sannan an yi rake, an yi rukan wani. Tajo! Ila! Magana nake! What? Daɗi. Asan ƴaƴansa kamar ƴaƴan gero haka suke. Kai, bara ina Aikin ruwa aikin waje. In kuma haka kai mutane su ɗauka baka san ma mai mutum waya ma hukumin. Ina haye, yau da ya za a gama surutun sa na ƙi kula shi. What? Yau ke yana da wani siddabar in baka san yadda siddabarin yake wa. Kai ka ta yin abu ana kallon ka a mahaukaci. Ya sa na ƙin magana. In ɗan jefa ma ɗayan ƙyale in ɗan jefa ma ɗayan ƙara ne. Amma mun da aka ana wasu ba. Wai da Allah ya warake. Wai haka zuwa hauzo kamar hauzo ba. Amma ni ina kallon kowa. Ku subscribe ɗin Tajuddin TV domin samun sababbin bidiyo irin waɗannan. Ko kuma ku tuntuɓe shi ta kan wannan lambar waya 081 35 76 90 96.